A cikarsa shekara ɗaya a matsayin sakataren zantarwar riƙo na hukumar da ke kula da makarantun sakandare a faɗin jihar Adamawa, Mr. Wilson Peniel, an shirya masa gagarumin wasanni daban-daban da suka haɗa da ƙwallon ƙafa a tsakanin shugabannin makarantun gaba da firamare maza da mata kamar haka. Jersey number 13. She's going to be a woman of the match here. She's still going. She's still going with the ball. Oh, look at the very wonderful play here. Oh, no. Oh, no. Jersey number 13. I believe she's the woman of the players. That'll be good. She's still going. Wonderful player. Da yake gabatar da jawabi a wurin bikin, muƙaddashin sakataren zantarwar hukumar da ke kula da makarantun gaba da firamare a jihar Adamawa, Mr. Wilson Peniel, ya ce da farko dai yana mai godewa gwamna Ahmadu Umaru Fintiri bisa ƙwazonsa da taimakawansa da yake yi a ɓangaren ilimi. An samu gagarumin ci gaba sosai da ba za a musulta ba a ɓangaren ilimi, tare da yabawa gwamnan dangane da ƙoƙarinsa na gudanar da ayyukan ci gaban jihar ta Adamawa baki ɗaya. Since I assumed the office of Acting Executive Secretary for Primary School Management Board, Yola. I want to thank the Nigerian School Sports Federation, Yola Zone, for organizing this event in recognition of our collective effort over the past year. It is not just a celebration of one individual, but a celebration of a teamwork, commitment, and resilience. First and foremost, I must acknowledge and appreciate the unwavering support and visionary leadership of Governor Ahmadu. His administration, education sector experienced a new down. The governor's consistent in the sector through infrastructure, recruitment of qualified teachers, promotions, and policy reforms has led a Mr. Wilson Peniel ya ce a shekara ɗaya da ya yi a matsayin sakataren zantarwar riƙo a hukumar, an samu nasarori da dama a dukkanin makarantun gaba da firamare da ke faɗin jihar Adamawa, waɗanda suka haɗa da tantance ma'aikata, duba makarantu, ɗa'a a makarantu, kula da makarantu, haɗa kai da masu ruwa da tsaki, aiki kafaɗa da kafaɗa da shugabannin makarantun gaba da firamare da kuma malamai da dai sauransu. Mr. Wilson Peniel ya kuma yabawa malamai da shugabannin makarantun gaba da firamare bisa jajircewarsu da sadaukar da kai da suka yi, tare da kiransu da su ƙara ƙaimi wajen gudanar da ayyukansu yadda ya kamata domin samar da ci gaban ilimi a faɗin jihar. Forgive me, I will not follow the due protocols of welcoming you. I will take up the reading of what I have in mind that will help all of us as we pay attention to it. May God bless you as we take this. Ya kuma shawarci ɗalibai da su kasance masu mai da hankali a kan karatunsu domin kare martabarsu da jiharsu har ma da ƙasarsu baki ɗaya. Ya kuma gargaɗi ɗaliban da su kaucewa duk abin da zai kawo tashin hankali, musamman ma a lokacin da suke gama makarantar sakandare, tare da cewa ma'aikatar ilimin jihar ta kimtsa tsaf domin inganta da kuma ci gaban ilimi da ke faɗin jihar baki ɗaya. Daniel ya yaba da yadda aka samu kyakkyawan halaƙa tsakanin hukumar da ke kula da makarantun gaba da firamare da ma'aikatar ilimin jihar ta Adamawa, wanda hakan ya taimaka ƙwarai wajen ci gaban ilimi yara maza da mata da ke faɗin jihar ta Adamawa. An kuma baiwa Mr. Wilson Peniel kambun yabo bisa ƙoƙarinsa na bunƙasa ilimi a makarantun gaba da firamare da shugaban ƙungiyar malamai a Najeriya wato NUT shiyar jihar Adamawa, Muhammad Faisal, wanda shi ma ya samu kambun yabon.